Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani, Aminu Saira an ɓata mishi rai ta yadda ya yi kira da tattausan murya, yadda mutane, ƙananan yara da mutane suke fitowa social media suke zage-zage suke gaggaya masa magana a kan shirin labarina. To, ko menene hakan ya faru suke gaggaya mishi magana, za ku ci daga bakinsa ta yadda za mu saka muku bayani yanzu. Amma kafin nan mu shakata da wannan. Barkanmu da dawowa, don ku ji ta bakin daraktan fim ɗin labarina da kanshi yadda aka yi da shi a gidan rediyo na Kano. Bismillah. Yana da kyau in yi korafi akan wannan yawan korafin da suke mutum kaga ya zo wani ma ba sa'an ka bane, wani karamin yaro ya zo a social media ya maka rubutu mara daɗi akan abin da ra'ayina ne na sa kaina in yi fim din nan. Yau in na ce na daina yi ba abin da zai dame ni, kafin ce ni, amma sai ga ya hau yana magana kaga da magana mai kaushi. Dalla malam, idan ba za ku dawo fim din nan ba ku gaya mana kaza. Wannan ba tarbiyya bace ba, ra'ayinmu ne yasa muke yi, kuma kuka ga kun karba kuke appreciating. So ya kamata mu girmama juna, mu mutunta juna. Kalamai masu daɗi suna da encouraging mutum, munanan kalamai marasa daɗi suna discouraging din mutum. Komai ra'ayinka akan abu sai ka ji ma ka bar shi mana, me zai yi wannan. So wannan kenan. Sannan kuma na so dan yi tsokaci akan wannan issue din raba gardama da na ga yana ta trending. Ba zan iya zama in ce sama da mutum dubunnai sun yi comment ba, to maybe wala Allah wannan interview da nake za ta iya zama ta yi yawo a social media. So kullum abin da ake bukata, kar dan kallo ya dinga kallon karakta a wani. Mutane da yawa mun zauna mun yi debate sosai akan wannan karakta ta raba gardama, kuma mutane da yawa wasu na ta ganin ra'ayoyinsu, suna tsammanin za a ɗauko wani jarumi wanda yake sananne a sa a rol. To ba shi bane. Mu abin da muka duba ko abin da muke dubawa kawai zatin mutum da kuma yadda muka yi masa interview, ya iya delivery din sakon yadda muke son sa perfectly, ya iya. To wannan shine, ko daukakakke ne ko ba daukakakke bane ba damuwan mu bane, kawai waye zai iya role din. Kuma god so kayan mutane su fahimta, ban na taɓe da samun critical, ma'ana irin suka kenan, kuma ba critical ba, irin tsauri da pressure akan kanki na wurin neman waye zai wannan role. Wallahi na yi istihara ban san adadi ba. Allah zaba mana wanda zai yi fiye da abin da muke tsammani. Wallahi ina zaune aka kawo na dudduba clip din shi, na ga a yaran din shi yayi, muka yi interview din shi, na ga yayi. God so kai in ga yan kallo ko in musu wani albishir, a cikin mutane ko top 3 artists da na taba aiki da su a duniya suka bani mamaki ta fuskar talent, baiwa. Wallahi wannan da ake kallo a matsayin raba gardama yana daga cikin baiwoyin. Ban yi niyyar in faɗa ba, da na yi in shiru, sai dan kallo in an yi nisa da kansa zai gaya wa kansa. Daga cikin baiwarsa da Allah ya masa, za mu ɗauko script a bashi, sun za a yi, ma'ana fitowa mai feji 3, yana da maganganu da yawa, amma wallahi in ya karanta wallahi baya wuce minti 3-4 ya ɗauke shi a kwakwalwa. Wanda suke kewaye da mu a fim ɗin, daga artist zuwa technical crew, za su shaida wannan, kuma za su gaya mu. Tun da muka fara aikin, ina jin in an yi masa retake irin gyara bai fi 1 ko 2 ko 3, to kawai tun muna aikin muka san cewa Allah muka nema zaɓi, kuma ya zaɓa mana physically yayi waye. Saboda aka kusan masu da yawa wanda suke ganin bai musu ba, sun yi tsammanin wasu a ce karaktan Mahmud ce za ta dawo, wasu a tunanin wani jarumi da suka sani sananne wani waye. To mu ba shi bane ba, kawai waye zai mana abin da muke so, ya bada lokacinsa, kuma mu tabbatar mun gamsu. Saboda haka kuma yan kallo za su yadda da ni. Raba gardama da ya bayyana, mu je zuwa daga next week da kansu za su fara zama confused cewa yes, wannan ya cancanci. Amma ba a masa zaben tumun da rawa. Za su sani. Ni wannan abin duk mun saba da shi, ba ma daga din karakter Prazo din da yanzu tana daga cikin mai tasiri. Sanda aka bayyanar da ita, in kaga sukar da ta samu da karakter dan Audu, ai ba ma karakter da ta samu suka irin wayannan dan Audu da ba ga bane. An yi suka, an yi mene, amma sai ta dawo yanzu ya Prazo, wai wasu ma na ga rubutu suke su sun fi son ma Prazo ya aure Sumayya. So mu je zuwa labari. Wasu kuma sun ji daɗi a talla da suka kaman yana kuka, watakil ya fara da hayacin shi. Fim shi karakta da yadda kuka playing ɗinta a fim, da yadda kuma kuka presenting ɗinta ga 'yan kallo, shi yake wannan. So wannan abin da zan iya dan cewa kenan a takaice, mutane su daina saurin yanke hukunci kawai daga ganin abu
ba a gama fim ba a kaza ba, a ku yi haƙuri ku bi mu a sannu za mu kawo muku shi. Muna nan mun gama yanzu a haka mun gama adadi mai yawa, sannan da Allah a dinga mana wurin zance a san me za a ce lafazi mai kyau, saboda duk abin da muke yi kana kallon kamar wasa, rubuta shi ake yi. Wani bai san ka ba, baka san shi ba, ya je ya yi zage-zage ko ya yi maganganu marasa daɗi. Ba wai sai na ce na yabe mai, in aka tashi a lahira ni da kai ko ka je ka zazzagiwa ne. Ba ma ina magana wa akan fim kaɗai ba, a'a ko harkokin rayuwa da harkokin siyasa, wannan ina magana ne akan harkokinmu na social media da ba ya kamata mu dinga taka tsantsan. Barka da dawowa. In kai sabo ne a gidan nan, ka danna mana alamar kararrawa domin sanin sabbin shirye-shiryen da zaran mun ɗaura su.